danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko ina miko saƙon gaisuwa ta dukkanin al'ummar ƙasa ta Najeriya. A yau ma na zo muku da sabon al'ajabi. PDP ta ci gari. Diriri za mu sha jarmiya. Sauyi ya zo a ƙasarmu Najeriya. Saƙo daga Maiduguri. Aliyu Adam Yusuf sunana. Yau ma za mu tattauna akan batun shugaban ƙasarmu na gobe Alhaji Atiku Abubakar insha Allah. Haka zalika al'ummar jihar Kano suna cewa Baba Atiku za su dangwala ƙuri'arsu. Lagos sun ce ba a bar su a baya ba. Suna cewa Baba Atiku za su dangwala ƙuri'arsu. Nan ba da nisa ba, jihar Kaduna sun ce su Baba Atiku za su dangwala domin ya cancanta su dangwala mai. Jihar Bauchi su ma sun ce Baba Atiku za su dangwala. Jigawa ta ce ba a bar ta a baya ba. Ta ce dole insha Allahu da yadda Allah Baba Atiku za su dangwalawa. Haka jihar Maiduguri su ma sun ce Baba Atiku za su dangwala domin ya cancanta, yana taimaka al'umma. Idan ya hau zai ci gaba da taimakon da yake, bai hau ba ma ya taimaka ina da ya hau. Sannan nan jihar Sokoto suna cewa Baba Atiku sai fashi shi za su zaɓa da yarda ilahuna. Duk da musan Allah ne mai iya ɗora, Allah ne mai iya saukiya, amma muna sare kuma Allah yadda Baba Atiku shi zai karɓi ƙasa da yarda ilahuna. To in ka ji ana a wasa to wukar ba kaifi, kaska dai sai dai ta mutu da haushin kifi, kainuwa da shan ilahuna, hazo hana mai jirgi tashi, jirgin sama ikon Allah, kainuwa da shan ilahuna, inuwar giginya mai shayar da na nesa, mai ya'ya da yawa ku ce magarya dangin kurna.